Yaushe rabanka da Niger? Wallahi na kwana biyu rabona da. Kamar suna farautar. Me yasa malam a lokacin da aka samu juyin mulki 26 ga watan 7 shekara ta 2023 kai ta ƙoƙarin fayyace wasu abubuwa. Su ko 'yan Niger suna ganin cewa kai ba ɗan Niger ba, kun ba mazauni a can ba, ta za ka ringa tsoma bakinka cikin abin da bai shafe ka ba. Ba ka san yanayin abubuwan ba, kana ta magana haka. Me za ka ci? To, abin da ke faruwa, takan yi kai mutumin Nijar ne. Amma akwai wanda yake Najeriya kafi shi sanin me ke tafiya a cikinta. Ana yin haka ko ba? So hakan bai zama lazim ba don ana rayuwa a Nijar. Ya zama kuma duk wanda ke Nijar ya fi ni sanin me ke tafiya a Nijar. Bai zama lazim ba. Ɗaya kenan. Abu na biyu, na faɗa musu abin da ya haɗa mu da su shine musulunci. Musulunci yana da boda ne. Idan musulunci bai da boda. Ai yana daga cikin tambayar da na yi. Na ce in sun yadda ni ina magana ne saboda alaƙa ta musulunci, amma in sun yadda ƙasa ta fi addini to na cire bakina. In ko an yadda addini ya fi ƙasa to zan sa baki. Na tabbatar ba malamin da zai ban amsa ya ce ƙasa ta fuwa ta fi addini. Abu na uku, abin da muke maganan adalci, ita muke magana. Lokacin da abin da farko, lokacin da aka yi juyin mulkin da muka zo, ni ne mutum na farko da na zo na fara cara akan rufe boda da wasu matakai da gwamnati za ta ɗauka. Shi ɗan adam lokacin da duk ka dace da shi akan abin da yake so ya yabe ka, in ka khalafa mai ya saba maka. Shi yasa kaga Allah da kanshi yace wala wattaba alhaqqu ahwa'ahum, da Allah subhanahu wata'ala yana bin son zuciyar mutane, la fasadatis samawati wal ard, da ƙasa da sama sun lalace. Da nazo na fara a farko sanda nake faɗar abin da yawa mutanen Nijar din daidai, ai cewa suka yi ni malamin Allah ne. To wata gaba aka zo akan abin da yake da alaka da shi shugaba Muhammadu Bazoum, yanayin yadda aka tsare shi, sai muke ganin ba daidai bane, akwai nau'in zalunci a ciki. Yin wannan magana shi ya haifar da cewa dan me lokacin da na faɗa na ce ga halin da yake ciki, aka wanda suka ce ƙarya ne, ya akai kaza, ya akai kaza, ya za a insan kaza, ya sai da mai alfarma sarkin musulmi da shi da janar Abdulsalam suka ji, sannan suka zo suka yi fira da BBC, sannan suka faɗa wa duniya ga halin da suka samu Bazoum, ga abin da ya faɗa musu baki da baki na halin da yake ciki. Daga ciki lokacin akwai ɗan shi da aka kama tare da shi aka tsare. In uban shi shugaban ƙasa ne ya yi me? Ya yi laifi. Ɗan ya yi wani abu ne? Duk malamai ba su karanta wala ta ziru wa ziratun wuzura ukura ba ne? Wata rai ba ta ɗaukin wani me? Wata rai. Amma aka yi hukunci aka haɗa da ɗan da uban da aka tsare su. So mu magana ce cewa a iya fahimtar wannan a lokacin suna gan kaman ka ɗauki bangaranci a cikin al'amari. A lokacin a farko da muka ce idan mutum ya karɓi mulki ko ta hanyar ƙarfi ne, ai Bazoum yana da magoya baya a Nijar. Babu ko mutum ɗaya da muka ce a yi haƙuri, a yi masa biyayya, ka a yi masa tawaye, don ƙasar ta zauna lafiya. Kaga wani daga cikin mabiya Bazoum ɗin ya fito ya zage ni ya ce dan me za a kama wanda suke so suke goyon baya kuma in ce su yi haƙuri a ma gwamnati biyayya. Ka gani? Amma lokacin da nake faɗar wannan, da yake ba son zuciya ba ne, haka ne, kuma ka san abin da ya dace da shari'a kenan. Da kuma da muka taso da maganan cewa za a je a kai wa mutanen Nijar hari, da maganan datse musu wuta da waye, babu wata matsala da muka yi shiru a lokacin. Duk muna ganin ba daidai ba ne. Kuma a lokacin da muke cewa fa ba daidai din nan ba ne fa, gwamnatin ƙasar mu ce ta musu muka ce ba daidai ba ne. To su a nan gida, gwamnatin
tamu ta yi abu mu ce ba daidai aka musu ba saboda muna kallon akwai yan uwantaka ta addini sai tasu ta yi ba daidai ba sai mu kasa fada kaga bai yiwa wannan shine abin a nan bangaren ka an yi abin da ba daidai kai ce ba na ka gani baka goyi baya ban goyi baya ba kaga can ma din ma kaga can ya zama lazim in an yi abin sanda nake cewa daga nan abin da gwamnati ta yi musu ba daidai ba ne ai sai su ce ina ruwana ko da an musu ba daidai ba in cire baki matsalar su ce su ta shafa su da aka yi wa ba daidai ba a matsayin sa na can to in bari su yi magana ai ba wanda ya faɗi wannan magana ka samu wanda suka ke kira ka masan daga can daga can Niger din ai ma nake ce akwai lokacin da ka yi wani bayani ka nuna irin kokarin 'yan Niger wajen taimakon addini da sauransu da gaske ne sai aka ina nufin kamar wancan bayanin da kai kuma sai aka manta da wancan maganin ko a manta da ita ba ka san dan adam yadda yake ka lura idan da a ce dan adam yana da wata ƙasa ta biyu banda ƙasarsa ta asali to da sai in ce Niger yadda nake faɗan alkhairin su da yadda nake faɗan kirkin su da waye ko aikin hajjin nan na bana amma wannan abin ya sa wasu ba su kalli duk ababen da nake faɗa na alkhairi kuma ni na daga cikin wanda Allah ya tsara bakina ban taɓa sakin bakina na faɗi wata magana mummuna ba dangane da mutanen Niger irin yadda ake yaɗa wa duniya ko yunwa ko wani abu na ƙauyanci ko duk ban taɓa yi ba tunda na san abin shegantaka ce wasu ne kawai suka ƙirƙiri waɗannan abubuwan suka zo suka yaɗa wani wanda bai taɓa zuwa Nijar ba bai san su ba bai yi alaƙa da su ba kuma sai ya ɗauka cewa haka abin yake. Da me fatan ka na ƙarshe ga su al'umman Nijar? Wallahi mutanen Nijar har yanzu yadda waɗancan abubuwan da suka faru ina musu fatan alkhairi kuma wannan alaƙa ta musulunci ita ce kololuwa kuma har gobe har jibi muna jin cewa abin da ya shafe su wallahi ya shafe mu